Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan YouTube channel namu mai albarka. Kada a manta da danna mana liking da subscribing na wannan channel. Yau insha Allah abinda zamu yi magana akan shi shine vital signs. Wato vital sign muka ce a clinical judgment that determine the health status of an individual. Wato ta hanyar vital sign ne ake iya detecting din wellness ko illness na ɗan adam, saboda canji da ake samu a tsakanin su lokacin da jiki ya samu wata rashin lafiya. Ko kuma mukan iya cewa su vital signs they are the first step of any medical exam or evaluation, sannan they are very important because su ne suke ba da clue ga ma'aikacin lafiya domin ya iya gano me ke damun mutum ta hanyar sauyi da aka samu daga gare su. Vital signs suna da muhimmanci, kuma su vital sign guda 4 ne, ko in ce akwai 4 major wanda su an kai considering. Abu na farko akwai body temperature, abu na biyu akwai blood pressure, abu na uku akwai pulse ko mu ce heart rate, sannan kuma akwai respiratory rate ko breathing pattern. Some school of thought ma suna including in saturation of peripheral oxygen wato SpO2 a matsayin one of the vitals, wasu kuma suna including in pain a matsayin one of the vital sign. So duka waɗannan 4 din nan na farko su an kafi consideration a matsayin vital sign. So akwai factors ɗin da suka affecting ɗin vital sign generally. Na farko dai akwai age. Idan aka auna vital sign na adult da na child ana samun bambanci. Likewise sannan kuma gender tana playing role sosai. Akwai bambanci tsakanin vitals na male da kuma na female. Weather, environment yana kawo sauyi, sannan health status shi ma yana kawo sauyi ga vitals. Sannan akwai exercise, wanda ka exercise da wanda bai ana samun canji ga vitals nasu. Sannan akwai diet, akwai kuma medications ɗin da suna kawo canji suma. Sannan akwai body weight, shi ma yana kawo sauyi ga vital sign. To yanzu bari mu fara da body temperature a matsayin na farko. Muka ce body temperature is a measure of the body ability to generate and get rid of heat. Ka ka'ida ta halitta da Allah ya mana shine shi jiki yana generating heat kuma yana hitar da shi. So wannan constant temperature din idan ta samu canji above normal na yadda ya kamata ta kasance, to sai a ce body temperature ta samu matsala. So yanzu abin da zamu diba shine ya ake measuring body temperature, shine abin tambaya. Abin na farko ana measuring body temperature ta hanyar oral, that is oral method, sannan ana yi rectally, sannan na uku ana yi by ear kuma iya, sannan kuma ana yi axillary by axilla. Kenan waɗannan hanyoyin duka in an auna za a samu sauyi ko bambanci a tsakanin su. To yanzu what is normal body temperature? Normal body temperature currently abinda zamu ce shine is 97 degree Fahrenheit to 99 degree Fahrenheit, ko mu ce 36.1 to 37.2 degree Celsius. So sannan wannan kuma akwai variation a tsakanin su ga mutum da kuma lokaci. So interpretation kuma na ita body temperature shine na farko akwai pyrexia, wato temperature above normal. Kamar misali wancan 97 to 99 da muka ce in ya hau above 99 sai a ce is pyrexia. So yana nuna akwai infection ko kuma inflammation a cikin jiki. To sannan kuma takan iya kasancewa hypothermia, wato temperature below normal, ko ta zama below 97 degree Fahrenheit ko ta zama below 36.1 degree Fahrenheit. Sannan is very life threatening, tana da barazana ga rayuwar dan adam sosai. So mun gama da temperature. Abu na biyu shine blood pressure. Shi blood pressure a sauƙaƙe shine pressure da jini ke applying ga artery wall lokacin da heart take pumping din throughout the body, shi ake kira blood pressure, shine muke cewa BP. Sannan ana expressing dinai ta hanyar amfani da systolic and diastolic, wace a ce systolic over diastolic. For instance yanzu in na ce 120/80, wannan 120 din shine systolic, 80 kuma shine diastolic blood pressure. So haka ake presenting na blood pressure. So yanzu ya ranges din blood pressure yake, ko mu ce interpretation nashi, wanda ta hanyar shine zamu iya gane abnormal blood pressure da kuma normal blood pressure. Normal blood pressure shine ya kasance less than 120/80 mm/Hg, shine normal. Sai hypertension stage 1 shine systolic din ya kasance between 130 to 139, diastolic din shi kuma ya kasance between 80 to 89, shine hypertension stage 1. Idan aka samu sama ga haka shi ma is under hypertension stage 1. Sai hypertension stage 2 shi kuma
systolic ɗin ne at least ya kasance 140 da systolic ɗin ne ya kasance at least 90. An samu 140 90 ko above 150 90 is hypertension stage 2. Sai hypertensive crisis wanda yana da illa sosai shine systolic ɗin ne ya kasance over 180 da systolic ɗin ne kuma ya kasance over 120, to shi ake ce mai hypertension stage 2, hypertensive crisis sorry. So kuma yana da buƙatar attention na gaggawa. Na ukun abin da za mu tattauna cikin vital shine pulse. Shi pulse muka ce the rhythmic beating or throbbing felt over an artery. Wannan beating din da artery ka yi lokacin da har take pumping din blood ga jiki shi aka kira pulse rate. Sannan shi ma akwai hanyoyin da aka bi aka duba pulse, ko in ce akwai wurin da aka measuring din ne throughout the body. Akwai wurare guda 9 specifically wanda aka measuring din pulse within the body. Na farko dai akwai temporal artery, akwai carotid artery, akwai brachial artery, akwai popliteal artery, akwai pedal artery, akwai apical artery, akwai radial artery, sannan akwai femoral artery, na ƙarshe shine posterior tibial artery. Wayannan su ne wurare guda 9 da ake measuring pulse. So interpretation nashi shi ma akwai normal range which is 60 to 100 beat per minute is normal. Da an samu 60 to 100 beat per minute so is normal, amma wannan for adults kenan. So tachycardia kuma idan aka samu above 100 beat per minute yana indicating akwai fever ko anemia ko electrolyte imbalance within the body ko kuma wani cardiac issue. So da an samu 100 beat, above 100 beat is tachycardia. So shi kuma na uku shine bradycardia, shi kuma a samu below 60 beat per minute. But yakan iya zama normal ga waɗanda suke athlete ne, ma'ana ba su wasanni kamar ƙwallo, guje-guje haka, su shine bradycardia below 60 beat per minute. Tunda babu wata tambaya, bari mu je zuwa ga na ƙarshe shine respiration. Respiration shine na hudu daga cikin abubuwan da zamu tattauna na vital sign. Respiration shine shida, wato process ne da ake inhaling kuma ake exhaling din air through oxygen ko carbon dioxide. Mutum zai shaki oxygen ya yi inhaling din carbon dioxide between a man and the atmosphere. So when exchanging din of gases din without any problem shi aka kira respiration. So shi ma respiration akwai certain respiratory disorders waɗanda idan suke ba da sauyi ga waɗannan abubuwan. So normal range na respiration shine 12 to 20 breath per minute. 12 to 20 breath per minute for adult, waɗannan shine normal range na respiration. So interpretation nashi akwai tachypnea, shine ya zama above wannan 20 beat din da muka ce 12 to 20. In ya zama above 20 so ya zama da cewa akwai tachypnea is a problem. Yana indicating ɗin hypoxia da kuma metabolic disorder ko kuma anxiety disorder. Na biyu shine bradypnea, shine below 12 breath per minute. Idan aka samu ƙasa ga 12 so yana indicating ɗin problem. Shi ma ana iya samun wannan ga drug overdose ko kuma certain metabolic disorder. Other related issues da muka yi magana mun ce SpO2 da pain suna daga cikin vitals kamar yadda wasu suka including. Shi SpO2 shine saturation of peripheral oxygen, ma'ana supply din da ake samu na oxygen within the body. Is it normal ko ba normal ba? Shi ma ana indicating din as one of the vitals. Na ƙarshe shine pain, shine unpleasant and unwanted sensation within the body. So idan aka samu unpleasant and unwanted sensation within the body, pain, shi ma ana measuring din through pain scale domin a yi detecting din disorder. Iyakacin abin da za mu tattauna nan a yau kenan. Kada a manta da danna mana liking da subscribing na wannan YouTube channel namu. Wanda suka ɗauki nauyi kuma suka tsara su ne Nosis Nocho channel. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo.